Matar da ta tsorata mijinta da tambayoyi irin na kabari. Wata mata ce mai barkwanci ta ce a wata safiya na tashi da wuri sai na ce bari na tashi mijina nauyin barci ne da shi. Sai na rufe ɗakin na daidaita labulaye na kashe fitila. Sai da na tabbatar da cewa ɗakin ya yi duhu gaba ɗaya. Na sa masa bargo na rufe shi daga sama har ƙasa. Sai na matsa kusa da kunnensa na yi magana da siririyar murya. Wane ne Ubangijinka? Menene addininka? Wane ne annabinka? Cikin firgici sai ya tashi ya tsalle yana ihu. Allah shine Ubangijina, addinina shine Musulunci, annabina shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana ta kewaye a cikin ɗakin har Allah ya taimake shi hannunsa ya kai ga kunna fitila. Sai ya ganni ina kwance ina dariya. Nan take ɗauko bulala ya yi min dukan tsiya har sai da na fara karanto kalmar shahada. Alhamdulillahi, yanzu dai an sallame ni daga asibiti. Ina ci gaba da yin jinya a gida. Gani na fara dawowa. Sannan kuma ana tunanin zan iya fara takawa da ƙafata zuwa nan da sati 2. Allah ya shirye shi. Wasu mazan sam ba su ɗaukar wasa.